Yanzu akwai wani AI niche da yake samun millions na views a YouTube Shorts da TikTok, kuma mutane da yawa ba su san yadda ake yi ba. A yau za mu yi bayani ne dalla-dalla yadda ake amfani da Frame 1 da Frame 2 a duk lokacin da za ka yi bidiyo. Akwai yawancin waɗansu videos da suke trending ko ake zuwa viral da su, za ga wani niche ne wanda kana buƙatar Frame 1 da Frame 2. So a wannan bidiyon insha Allah za mu yi bayani dalla-dalla yadda ake amfani da Frame 1 da Frame 2, don idan lokaci ya zo ka samu abun ko kai kanka kana son ka ƙirƙiri abu, kana son ka yi amfani da Frame 1 da Frame 2, so ka ga yadda za ka yi amfani da shi, saboda ko ina za ka iya cin karo da shi. In ka je video generation za ga ana ce maka Frame 1 Frame 2. So mu za ga lokacin muna amfani da image 1 ne kawai, muna yin bidiyo saboda shi muka fi amfani da shi. So amma wannan zan nuna muku Frame 1 Frame 2 yana da matuƙar amfani, sannan kuma yana taimaka ma mutum ya ƙirƙiri niche mai kyau wanda zai je viral kamar yadda sauran suke zuwa. So ba tare da ɓata lokaci ba, a nan dai kun ga inda na shigo, nan na shigo inda ake ce ma Google Flow. Amma kafin Google Flow ya kamata mu je mu ƙirƙiri prompt ɗin wanda za mu yi amfani da shi, sannan sai mu dawo Google Flow ɗin ku ga yadda za a yi. To da farko dai za mu wuce kai tsaye zuwa ChatGPT, shine matakin farko na in mutum yana son zai ƙirƙiri bidiyo kamar shigen wa'inda suke buƙatar Frame 1 da Frame 2. So daga farko dai abinda za ka yi bayan ka shigo ChatGPT, dama kamar yadda muke gaya muku, akwai wani guri a ChatGPT inda ake ce mai GPTs, inda ke da abubuwa da dama wanda in ka za ka sauƙaƙa maka kanka gurin aiki da prompt idan kana buƙatar shi. In wani abu na trending, to lallai da ka shigo gurin za ka same shi. So yau kai tsaye za mu wuce can gurin. Nan dai cikin ChatGPT muke, wanda za ka danna wannan gurin layukan nan guda biyu. In ka shige shi za ka zo gurin mo, in a waya kake amfani da ChatGPT kenan. In ka zo wurin mo ka taɓa shi, za ka gurin wannan da aka ce app. In ga wannan apps ɗin, to shi za mu taɓa. To da zarar mun taɓa shi zai buɗe mana kamar haka. Idan ya buɗe mana kamar haka yana loading, abinda muke targeting shine wannan GPTs ɗin. Ga ya can sama kun ga yana taɓa shi, so shi ake ce ma GPTs. To za ka shiga GPTs ɗinka a haka. Bayan ka shiga GPTs ɗinka zai kawo maka abubuwa da dama a nan gurin wanda ba su muke buƙata ba. Mu abinda muke buƙata dama already mun san abinda muka zo searching. Saboda haka a nan gurin za mu yi searching ɗin shi cikin ɗan wannan box ɗin, wanda za mu yi searching. Bari mu yi searching abin mu a nan gurin. Za mu ce abinda muke son mu yi searching shine bari mu gani. Za mu yi searching robot toy generators. Yawa, abinda za mu yi searching, bari mu gani wanne za mu ɗauka. Kamar misali akwai wanda na ga yana trending, bari mu gani mechanical toy. Kamar yadda kuke gani zai fito generator. Yawa, kun gan shi nan gurin ko yana da wajen 25k. Wannan shi za mu ɗauka. Mai 25k ɗin nan shi za mu ɗauka, wanda za ka iya ɗauka har da masu 1k ɗin nan duk za ka iya, saboda wasu na iya ƙoƙari amma ba lallai bane an yi amfani da nasu yasa ya kasance haka. Amma da wanda ka ga ya fi yawa dai ka san ya fi jama'a. So haka sai mu taɓa shi. Mechanical toys transformation. Yawa, gashi nan zai buɗe. Mechanical toy generator nake son in ce, kamar yadda kuke gani. So abinda za mu yi a nan gurin kawai, shi da ka shigo irin wannan gurin, kawai chatting za ka danna start chat. Da ka danna start chat a nan gurin, kawai da ka ce hi, ya san abin da ya kawo ka a wurin. Ba wai hi zai ce ma ba, shi welcome kaga zai ce ma, kawai ya san abin da ya kawo ka. So ba wani magana a gaggaisa kenan. Suka ce welcome to mechanical toy generator. What's the full tutorial in kana so ka gani. Amma ba ita muka zo yi ba. Sai aka ce generate your image and video on. Gashi ba shi muka zo ba. To saboda haka abinda za mu yi a nan gurin, kuma ga su nan suka ba mu. Here are your 10 mechanical toy concept, pick your favorite. So ga su nan kala-kala a nan gurin. Idan akwai wanda ya maka a nan gurin, ka yi amfani da shi. Idan kuma babu wanda ya maka, to ka ce mo. Misali mutum da wannan dama da ka shigo su ne na farko, to bari mu ce mo, domin ChatGPT ya ƙaro mana wa'insu. Ga na an ƙaro mana wa'insu. Kun gani an bambanta da wancan. So haka abin yake, kamar yadda kuke gani gashi. To saboda haka yanzu nan gurin za mu ɗauki ɗaya daga ciki. Kamar misali ga wani nan na wannan insert ɗin. Kamar yadda kuke gani wannan, to shi za mu yi amfani da shi na 5 ɗin nan. Saboda haka duk wanda za ka yi amfani da shi kawai sai ka danna kawai 5. Misali ni na 5 zan ɗauka, kaga 5 ne, kawai sai in danna 5. Saboda gashi na danna 5.
ina danna 5 kawai sun san wanda na zaɓa. Saboda haka kai tsaye gashi sun bani image generator ina ku lura kun ganin cewa suka yi image front 1 to shine frame ɗinmu na farko. Kun ga kuma an yi generating ɗin shi ne with nano banana kamar yadda kuke gani. Suna cewa kai generate with nano banana, abinda suke ce mana mai amfani da shi kenan. Generate with nano banana 2 wanda dama can zamu je mu yi amfani da shi. Sai kuma wannan kuma suka bamu image 2 gashi nan sun bamu. Sai kuma wannan suka bamu video front gashi nan sun bamu. Shikenan fa. Sannan kuma sai suka ce mana ga model na biyu ma in kana bukata, shi ma kuma an ƙara baka shi in kana so. Ga shi ma image ɗin shi nan. Kun gani duk an jero mana ga su nan birjit. To amma me abinda zamu yi mu na farkon zamu fara ɗauka wanda shi muke bukata tun farko. Gashi nan 6 model suka bamu ma. Sai mu zaɓi wanda muke so saboda na ƙwari muka nema na insert. Kuma ka ga na insert ai ƙwari daban-daban ne. Saboda haka har guda 6 aka baka wanda za ka yi amfani da su. So saboda haka yanzu zamu ɗauki na farko ɗin nan. Kamar yadda kuke gani kawai zan zo in ɗauki wannan ɗan abin da aka samu. Kun ga an sauƙaƙe maka ma kwafin kawai dan wanda za ka kawai kwafi. Da ka kwafa haka shikenan fa ka kwafa. Saboda haka sai mu wuce kawai kai tsaye mu koma zuwa Google Flow ɗinmu. Wanda gashi nan shi ma in son samu ne kamata in shiga ku ga yadda na shiga ko kuma sunan website ɗin bari dai in shiga ku ga yadda na shiga. Gashi labs.google kun gani /fx na shiga ga nan labs.google/fx bai da wani wahalar riƙewa. Da ka shige shi haka za ka zo ka taɓa wannan ɗan aro ɗin, za ka ga flow nan sai ka taɓa under flow. Da ka taɓa under flow zai shigo da kai haka. Yana shigo da kai haka sai mu shiga wannan new project ɗin kamar yadda kuke gani ga yana shiga wannan new project ɗin. So bayan mun shiga new project abinda za mu yi kawai shine za mu zo wurin wannan nano banana ɗin ga yana a ƙasa nano banana 2 mu taɓa shi. In mun taɓa shi mu tabbata yana kan image kamar yadda kuke gani nan. Bayan yana kan image sannan kuma mu tabbata a wannan aspect ratio ɗin yake 9:16. Sannan mu tabbata yana kan x2 ko kuma x3 dai amma dai x2 is okay saboda mu samu result sakamako guda biyu don mu zaɓi wanda muke so. Sannan kuma mu tabbata nan gurin dama shi kyauta suke kun gani 0 ne. So haka bayan mun yi wannan setting ɗin kawai sai mu kawai pasting. Ga yana za mu yi pasting front ɗinmu. Mun yi pasting front ɗinmu yanzu za su ba mu hoton image guda biyu. Idan suka ba mu hoton image guda biyu to a ciki za mu zaɓi ƙwaya ɗaya ne mu yi amfani da shi. Sannan kuma sai mu je mu ɗauko ɗayan kuma ƙarshen kuma abin da muke son ya faru ɗin shi ma kuma sai mu zo mu kawo shi shi ma kuma mu ƙirƙire shi kamar yadda muka ƙirƙiri wannan. So yanzu bari mu ga sakamakon da zai bamu a wannan bayan ya bamu shi sannan kuma sai mu je mu ɗauko wancan front ɗin na second image ɗin shi ma kuma mu samu ƙarshen abin da muke son ya faru. Gashi nan ba daɗewa yake ba dama zai gama. Yanzu za ku ga hoton mu ya zama ready. Kamar yadda kuke gani gashi yana 99. Yanzu za ku ga ya sun fara kawo hoto. Yauwa kamar yadda kuke gani ga hoto nan ya zama ready na farko. Ga kuma na biyu nan shi ma ya zama ready. So kun ga nan gurin wanne ya kamata mu ɗauka? In son samu ne ai wannan ya kamata a ɗauka saboda shine zai kasance gurin da zai aje shi akwai space. Amma in ko aka aje wannan kaga akwai kofuna a nan gurin. So haka za mu tafi da wannan a takaice. To yanzu sai mu je mu ɗauko image ɗinmu na view image front ɗinmu gashi nan mun dawo ChatGPT ɗinmu. Shi ma kuma kun ga yana sai mu zo mu ɗauke shi. To mi la'akari da wani abu. Kun ga an ce same POV angle and white table setting. Kun gani wannan abun yana da matuƙar amfani. So anan mutane dama suke kuskure sai a rinka gane musu. Tunda an ce same so da wannan hoton za mu yi amfani. Saboda haka abin da za mu yi nan hoto za mu yi generator amma mu zo gurin wannan plus sign ɗin da kuke gani kuna ganin shi nan yawa sai mu taɓa shi. Idan mun taɓa shi sai mu zo mu ɗauko wannan hoton da muka ce za mu yi amfani da shi. Kun gan shi nan to sai mu taɓa shi. Idan muka taɓa shi to shi zai ba mu damar a yi mana abin da zai ƙare ƙarshe a wuri guda ba tare da an canza location ba. To shine abin da mutane dama suke kuskure kan shi. To kun gani ga yanan mun ɗaura sai mu tura. Yanzu kuma mun ba da reference kenan. Mun ba da reference ɗin wannan. To haka sakamakon da za a bamu dole ya matching da kuma wannan ɗin. Yawa shine dama abin da kawai nake son in nuna muku saboda da zaran ka fahimci wannan abin to bayan da za a yi ka samu wani damuwa a cikin haɗa bidiyon ka a duk lokacin da za ka yi shi. So da mun yi wannan sauran kawai ba sai mun yi ba lafiya lau kowa zai iya yin shi. Da ka tashi kawai za ka ƙara dawa ka maimaita ne. Ka kuma ta duk rana suna baku credit 50 wanda zai ishe ka yi bidiyo 2 a rana. Kamar yadda kuke gani ga yanan ɗaya zai zama ready. Yauwa to kun gani ɗaya ya zama ready. Kun gani da wannan bencin ya kuka gani ai iri ɗaya ne ga kofin komai. Kun ga ba wanda zai gane maka cewar wani frame 1 da frame 2 kai. Yauwa shine dabarar dama. In kuma wannan ma kaga dama ka ɗauka shi ma ɗin dai kun ga dai irin bencin ne. So haka sai mu ga wanne ne ya fi mana yanda ya kamata da wannan
kamar yadda kuke gani. So saboda haka za mu ɗauki wannan da wannan. To yanzu mun gama da image ɗin mun same su. To yanzu mataki na gaba shine sai kuma mu je mu ɗauko kuma video generation ɗin ga yanan shi kuma. Kamar yadda kuke gani shi kuma gashi nan shine wannan video prompt ɗin. Saboda haka ga mun kwafe shi ma kuma sai mu dawo cikin wannan Google Flow ɗin. Da mun dawo a nan gurin kuma za mu canza wannan nano banana zuwa kuma bidiyo. Yauwa da mun canza shi zuwa bidiyo ya kasance yana under frame ɗin nan shi ma kamar yadda kuke gani. Sannan a nan gurin yanzu kuma times 1 za mu yi saboda kada mu wasting credit ɗinmu saboda kun ga 20 ake caji duk ɗaya. Idan ka maida shi biyu 40 ne. To haka times 1 za mu yi a haka. Shikenan mun gama setting ɗinmu. So sai mu zo nan start ɗin sai mu ɗauko hoton da muka ce mun aminta da shi za mu yi amfani da shi a cikinsu. Kamar yadda kuke gani wannan ne na ce mana mun zaɓa. Sai mu taɓa shi. Kun ga ya hau a gurin. Sannan kuma sai mu zo gurin end frame ɗin kuma shi kuma sai mu taɓa wannan shi kuma. Sannan sai mu zaɓi kuma wanda muka aminta shi ma za mu yi da shi. Ina ga wannan ne shi ma muke so. Saboda haka shi ma kuma kun ga sai mu taɓa wannan. To kun ga mun taɓa muna son in ya jefa abin ya rikide ya zama wannan. Ko wannan ko kuma wancan duk wanda muka ga dama za mu yi amfani da shi. Bari mu gani wanne zai fi ba mu ma'ana. Bari mu amfani da wannan na biyun gaskiya. So sai mu ƙara taɓa nan gurin don mu cire wannan ɗin sai mu je mu ɗauko wancan ɗin kamar yadda kuke gani na ce bari mu yauwa. To kun ga wannan yayi mana da wannan zai zama ready. So haka nan gurin shine abin da za a sa video prompt ɗin a nan gurin. To duk abin da ka sa a nan gurin kamar yadda kuke gani haka ga nan mun rubuta shi. Yauwa. So abin da za a yi a nan gurin kawai za mu yi submitting ne za mu danna wannan arrow ɗin. Kuna gani gashi? To mun danna shi. To da mun danna shi ga inda bidiyon mu zai fara generating nan kun ga ya sa 1%. Saboda haka ya sa 2% shi ma kuma za mu jira shi ya zama ready. Bayan ya zama ready sai mu downloading ɗin shi kamar yadda kuke gani ya sa a queue. To ana jira an mai nauyi kenan. So haka sai ba wani ɓata lokaci bane sai ka je ka dawo kawai. Da ka je ka dawo za ka ga bidiyon ka ya ready sai ka downloading ɗin shi. Bari mu kashe mu jira shi. Yauwa to kamar yadda kuke gani gashi na kammala shi. So da farko dai na yi na farko sai na ga result ɗin bai bani ba dole na maimaita wani lokacin AI dama dole yakan yi ma shirme. Bari ku ga na farkon. Bari ku gani. To inda ya kwafsa kawai ya ƙara bin shi da hannu ya riƙe kuma. Shine abin da kawai ya burge ni ba a lokacin da ya yi shi. Wannan kenan. Ta zo da bai kamata a ce ya bi shi da hannu ba duk da shi ma ɗan hakan is okay. So ko kuma wannan ɗin. Kamar yadda kuke ganin ga kuma na biyun shi kuma da na yi shi kuma na biyun kuma da na yi shi kuma sai ya ajiye shi akan kofi. Da a ce a ƙasa ya ajiye shi to kun ga ma wancan da ya ma hima ba da ma'ana akan wannan. To haka ake abubuwan bayan mutum ya gama su sai kawai ka danna kai downloading. Misali bari mu ɗauki wannan ɗin na farkon. Gashi nan kawai sai ka danna abin download nan gurin sai ka tabbata ka ɗauki wannan na biyun original size ɗin nan. Yawa kada ka ɗauna can sama bai da kiliya. Gashi nan kun ga na danna download. To sannan kuma kun ga ya gama downloading. To haka za ku je ku yi su bayan kun gama su kuma sai a jona su a video editor sai su tashi su ba da ma'ana su ba da bidiyo mai ɗan tsayi.